Daji mai nisan gaske an yi wata damusa, amma dai wannan damusa ba kamar kowace irin damusa ba ce wacce mutane suka sani. Domin ita wannan damusa ba ta bin namun daji ta kama ta cinye. Hala ma dai ba a taɓa ganin ta ci nama ba a wannan daji. Za dai ta sha ruwa, ta ci sauran kayan itatuwa, ta kwanciyar ta bacci. Duka dabbobin da suke cikin wannan daji sun kasance suna ta mamaki da sun ganta sai su ta magana cewa wai wannan damusan mun ga kamar ba irin sauran damusoshi ba, ita ba ta bin mu, ba ta kama namun daji tana ci. Haka dai suke ta mamaki. Kowa dai abin yana ba shi mamaki. Suka cika da mamaki suna kallon wannan al'ajabi. Kada a manta a yi following ɗinmu a shafinmu na Hausa Show Stories na YouTube. A ci gaba da bibiyanmu domin samun ingantattun labarai masu faɗakarwa. Wata rana an yi ruwan sama mai ƙarfi, ruwa ya cika daji, ruwa ku da santsi suka kwashe ɗan biri da sauran zomaye da sauran dabbobi suka faɗa cikin rijiya. Suka yi ta faman kuka kamar za su mutu a cikin wannan, aka rasa mai taimakonsu. Da damusa ta jiyo labari ta garzayo da kanta ta fara ɗauko ɗan biri da sauran dabbobi duka ta fito da su gabaki ɗaya ta taimaka musu. Kowa yana ta mamaki, lallai wannan damusa da inda muguwa ce da kamata a ce ta cinye su a wannan lokaci, amma ga shi ta taimake su. Kowa ya ta mamaki, suka yi ta godiya, suka gode wa damusa, suka ci gaba da rayuwa da damusa cikin jin daɗi da murna da farin ciki. A nan gurin duk da cewa ta fi ƙarfinsu za ta iya halaka su ta cinye su, amma sai ta zama ba ta wannan. Da aka tambaye ta sai take cewa ai ƙarfi shi ne ba ka cinye ko ka musguna na ƙasa da kai ba. Ƙarfi shi ne ka taimaki na ƙasa da kai yayin da yake buƙatar taimakonka. Kada ka zama mai amfani da wannan ƙarfin gurin cizgunawa na ƙasa da kai.